Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Darasi na ɗaya, karatu da rubutu. So yau za mu yi yadda ake koyan yadda ake haɗa kalmomi masu gaɓa biyu. Yau kwanan wata 9 ga watan 1 shekara ta 2022. Ka a haɗa shi da za shine zai bada kaza. Ka a haɗa shi da za, kaza. Do a haɗa shi da ki, doki. Do a haɗa shi da ki, doki. Ya a haɗa shi da ro shine zai bada yaro. Ya a haɗa shi da ro, yaro. Gi a haɗa shi da da, gida. Gi a haɗa shi da da, gida. A haɗa shi da ku, aku. A haɗa shi da ku, aku. I a haɗa shi da do, ido. I a haɗa shi da do, ido. Fa a haɗa shi da ra, fara. Fa a haɗa shi da ra, fara. Kwa a haɗa shi da kwa, kwakwa. Kwa a haɗa shi da kwa, kwakwa. Ɓe a haɗa shi da ra, ɓera. Ɓe a haɗa shi da ra, ɓera. Ja a haɗa shi da ki, jaki. Ja a haɗa shi da ki, jaki. Han a haɗa shi da nu, hannu. Han a haɗa shi da nu, hannu. Sar a haɗa shi da ƙa, sarƙa. Sar a haɗa shi da ƙa shi zai bada sarƙa. Ma a haɗa shi da sa a haɗa shi da ra shine zai bada masara. Ma a haɗa shi da sa a haɗa shi da ra shi zai bada masara. I a haɗa shi da gi a haɗa shi da ya shi zai bada igiya. I a haɗa shi da gi a haɗa shi da ya shi zai bada igiya. Un a haɗa shi da gu a haɗa shi da lu shine zai bada ungulu. Un a haɗa shi da gu a haɗa shi da lu shi zai bada ungulu. Ma a haɗa shi da ka a haɗa shi da ran a haɗa shi da ta shi zai bada makaranta. Ma a haɗa shi da ka a haɗa shi da ran a haɗa shi da ta shi zai bada makaranta. Tat a haɗa shi da ta a haɗa shi da ba a haɗa shi da ra shi zai bada tantabara. Tat a haɗa shi da ta a haɗa shi da ba a haɗa shi da ra shi zai bada tantabara. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da tashar Zee Baffa TV, ku yi subscribe kuma ku ci gaba da following ɗina.